wata sabuwa France na kokarin wanke kanta game da yakin da ta zo ta yi a Libya. An samu wani dan France ana mai tambaya wai waye finansan yakin da aka yi na Libya, wai Qatar. Siyasar duniya kharijil kali kasashe ne masu daula, kasashe masu tattalin, masu karfin tattalin arziki. Qatar na ciki, Dubai na ciki, Saudiya na ciki, Bahrain, Libya, duka wannan kasashe su Oman suna ciki. Dama yadda siyasa take, su turawan yamma suna saka ka musu wani aiki ne sai su ma wani. Wai Qatar ita ta yi finance, ita ta ɗauki nauyin yakin da aka yi na kawar da mulkin Muammar Gaddafi da rukusa Libya. Dama tun da dadewa daga wani balarabe na ya addu'a akan kasashen daular larabawa su Saudiya su Qatar duka yana ce musu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan yakin duniya da ake ci ko siyasar duniya haka take tafiya da. France ta ce Qatar ta ɗauki nauyin abin, ta ɗauki nauyi ta bada kuɗi aka zo aka wannan yaki. Tun kafin a yi haka shi daman gwamnatin da aka kashe shi Gaddafi ya gai daular larabawa su ne suke su kawo ƙarshen mulkin shi, su ne suke mai hasara, su ne suke mai kyashi da bakin ciki. Wannan wani darasi ne da ya kamata Afirka mu ɗauka, Afirka mu sani. Makashin kai na nan tare da kai, yana nan kwance kusa da kai, ɗan uwanka shine zai kawo ƙarshen ka. Qatar tun daga lokacin da ta nuna cewa tana son a yi ƙwallon duniya a ƙasarta, ta fara neman hanyoyi, aka fara yi mata zargi game da babu human right, babu inci na ɗan adam a ƙasar su, wulakanta ɗan adam, rashin sanin darajar bako, wulakanta bako da sauransu. Sai suka ce sun yarda za su janye wannan abu. Daman can aiki suka bada dan a yi musu wannan, duka hanyoyi ne na neman gurin zama a wajen turawan yamma. Wancan aikin fa su suka sa da haɗin kansu aka gama kai don a kawo ƙarshen mulkin Muammar Gaddafi don rugujewa Afirka. Saboda ƙarfin tattalin arziki na Muammar Gaddafi suka ce yana musu barazana da kuɗi, wai kuɗi sun sa ya rena su, ya rena kowa. To bayan sun yi nasara wannan kwantara da suka ɗauki nauyi suka yi komai, yanzu ta fito ga hili su ne. To amma ya France take so yanzu ta zame hannuwanta daga ciki, ko a zame France a bar Qatar ita kadai cikin matsala. Qatar tana tare da turawan yamma, su turawan yamma suna sa ka aiki ne kamar su sai su ma aiki. Sabanin 'yan Afirka, mu 'yan Afirka ana samu mu yi aiki ne kawai, mu yi aikin banza, ba wani aiki da muke samu a mu. Yaƙin yanzu ya ƙare, su Qatar kuma sun riga sun yi nasara, an yi ƙwallon duniya World Cup a ƙasarsu, sannan an ce ƙasarsu an cire wannan doka ta human rights da suke da, an cire wai doka ba su wulakanta da adam, yanzu ba su cikin mutane, kuma ana tafiya tare da su yanzu kafada da su da turawan ma, ga haɓaka tattalin arziki, ga inci, ga komai, ga kuma wasu abubuwa da suka samu. To yanzu an bar baya da kura. Qatar ta yi nisan da bai yiwa Libyawa su cimmo musu ko da yaƙi ko da ƙarfin tattalin arziki ko da wani abu. Kuma kuɗin da suka riga suka bada sassun maido su sun linka su, su kuma Libyawa an ruguza ƙasar su, an ruguza kuma Afirka. Da haɗin kan 'yan Afirka aka zo aka ruguza Afirka, da haɗin kan kuma 'yan Afirka aka karya mulkin Muammar Gaddafi. Amma a lokacin ba wanda ya magana, illa ƙwarorin mutane da suka bada shawarar cewa ya kamata ya saukatin da ba a san shi. Yanzu wannan bayani da yake yawo yana ana cewa France ita ta ce kwantara aka bata finansan ta aka yi ta finansan, Qatar ta yi finansan wannan yaki aka zo aka yi shi, France ce ta kashe. Ai akwai kuɗi da ta ci Gaddafi ya rumta masu Sarkozy wajen wannan takara da shi Sarkozy ya yi. Wannan kuɗi ana shari'a su, Sarkozy ya ci kuɗi wannan kyauta ne Gaddafi ya bashi, ba wai ramci bane ba, kyauta ne wajen ana magana miliyan 73 na euro, miliyan 73 na euro. Wannan kuɗi ana shari'a kullum. Sarkozy kuma an ce bi da wannan kuɗi da zai biya. France kuma ta ce ita ba ita ta ci wannan bashi ba magana a zo a nuhuta da wani bashi a tai aka masa Sarkozy. Can tsakanin su ne, shi kuma ya ce abokin shi ne ya bashi gudunmuwa ce, ya bashi wai dan ya je ya yi takara ya zo ya kawo mulki. Kaga makashin kai na nan tare da kai, bayan ya kama mai ya hau mulki, shi ya zo ya kawo masa yaƙi, ya kashe shi, ya kawo ƙarshen mulkinsa. Duk da zamu ɗauka a Afirka shi wai wata ƙasa ta dinga tunanin cewa akwai wata ƙasa wadda wai ba za ta kama mata a yaƙi ta ba ko a ci amana ta, a'a interest ne su turawan yamma ko kuma siyasar duniya, interest ne. Dole ne kowace ƙasa in dai za ta samu wani abu da take so to tana ba da haɗin kai a ci amanar ƙasarta, a wargaje ƙasarta. Don haka
ba gare ka waro ba bale abin ya kare kanka wannan abu ne wanda duniya ta ji mata na yanzu